ina tura kura radon Allah ba zai yi a ba ni nan kan a radon in dai ina garin nan wallahi ba za ki tura kura ba ko za so ya ta kana da ke ka amana shi ba zan baki ki dinga tura kura a abun kai hau ba rabatu to mu je kai ko ke san ya ma radon Allah akwai magana da zan ina ji na an jima bayan sallan magariba zan yi wani tattauna saboda magana ce akan soyayya akan soyayya ta wallahi ba abun da ba kin ga ba hannun fara so muna ta hira to rike min nan sauke miki ba na so ta wahala ki yawa shi yasa nake ƙara son ki a rayuwa ta wayo Allah Yawwa, to kike na sai kin zo kiji? Sai na gode to. Madalla.